Shiga 2014 shekaran da aka kashe ni gidana shine na shiga yana aiki cikin jinci shi commander na world guard ken Boko Haram shi da na shiga wurin na aiki tare da magaji muna kama Boko Haram da hannu muna kashe su tare da magaji duka tare muke aiki da su mun je kwamfilar muka kama su aka kashe na sauran su aka kwace take a wajen su duka lokacin da na shiga din gaskiya ina jin tsoro ne amma yanzu kan ba tsoro sai cin gaba yanzu kan ba wani tsoro a wajen ina ci gaba da aiki yanzu ba wani tsayawa muna ci gaba tare da aiki shiga aiki yanzu